Assalamu alaikum. A yau za ku ji jita-jitan musayan 'yan wasa. Sabon tayin dan wasa Kylian Mbappe da euro miliyan 160. An kuma bayyana farashin da za a iya baiwa dan wasa Frenkie de Jong. Kana kuma za ku ji dalilin da yasa Bayern Munich ta kudiri aniyar daukan dan wasa Ronald Araujo. Ita kuma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tana kallon dan wasa Pedro Neto da kuma dan wasa Ibrahim da kuma karin labarai kan kawo Mitoma, Arda Güler da kuma dan wasa Martin Zubimendi da kuma Amadou Onana duk a cikin wannan bidiyo idan ka tsaya ka kalli har ƙarshe. Amma za mu fara kawo muku labarin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona daga bisani mu daura kan labarin da muke tafe da shi. Amma dan Allah dan idan wannan shine zuwan ka na farko ka daure ka mana like ka mana subscribing domin hakan zai ba mu kwarin gwiwa mu ci gaba da muku sabon bidiyo. Mun gode mun san za ku yi. Magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona sun bayyana ra'ayoyinsu kan kocin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona mai suna Xavi Hernandez. Wannan ya zo ne bayan wani sakamakon wasan da kungiyar kwallon kafa ta Barca ta yi da kungiyar kwallon kafa ta Granada. Xavi ba shakka ya jagoranci kungiyar sa inda ta taka da kadan lokaci kadan da suka gabata. Sai kuma ya marhaba da Granada wanda suke yin fafutukar fafatawa a gasar La Liga. Barca ta shiga wasan ne da fatan samun nasara su uku a jere. Bayan da suka samu nasara akan kungiyar kwallon kafa ta Osasuna da kuma kungiyar kwallon kafa ta Granada makonni biyu da suka gabata. Lokacin da aka faɗi komai kuma a yi. Duk da haka kamar yadda aka ambata a sama an tilasta wa 'yan wasan Catalonia yin wani rabo na ganima wanda hakan ya kawo wani sabon hargitsi. A kokarin su na neman maki uku sai gashi an ƙare a fafutukar samun maki daya a karawar da suka da kungiyar kwallon kafa ta Granada inda aka tashi da ci 3-3. Barca ta yi abin kunya amma banda dan wasa daya mai shekara 16. Dan wasa mai shekaru 16 da ya zura kwallonsa ta biyu sauran minti 10 da tashi a wasa. A bisa wannan dalilin ne ya hana maziyartar nasara akan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Yamal shine dan wasa wanda ya kasance mafi karancin shekaru a gasar. Dan wasa Yamal ya ci kwallo na farko a karawar kafin ma a tafi hutun rabin lokaci. Amma kuma kungiyar kwallon kafa ta Granada ta rama ta hannun dan wasan su mai suna Richard Sanchez. Sannan kuma dan wasan su mai suna Facundo ya kara. Sannan bayan minti 19 dan wasa Ruben Lewandowski ya rama. Matashin dan wasa Lamine Yamal shine ɗaya daga cikin abubuwan da suka dace na wannan dare. Kuma bayan an tashi a wannan wasan magoya bayan club din sun nuna bacin ransu a kafafen sada zumunta. Dan wasa ɗaya ne wanda ba a zalunta ba shine dan wasa Lamine Yamal, amma kuma wanda aka fi nuna zalunta a kai shine coach Xavi Hernandez. A cikin kiraye-kirayen da aka yi wa coach Xavi Hernandez din za ku ji kamar haka: Barcelona already conceded 3 goals at home against 19 players struggling aside Granada. Xavi should leave right now because it's getting worse. Abin da yake nufi da kungiyar da ta kasance tana mataki na 19 a gasar La Liga ta zira wa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona kwallaye ɗaya har uku, kuma ya kara da cewa Xavi ya kamata ya bar kungiyar saboda abin yana kara tabarbarewa. Allowing Xavi to leave when the season is literally the worst mistake Laporta ever made. Abin da yake nufi shine barin coach Xavi Hernandez ya karasar da wannan kakar wasan shine babban kuskuren da shugaba Laporta zai yi. Xavi should be sharp now. We should not wait for the summer. Hakan yana nufin Xavi ya bar kungiyar yanzu, ba za mu iya jiran har karshen kakar wasa ba. Xavi must leave this morning. This is diabolical. Xavi ya kamata ya bari a safiyar yau. Dan wasa Kylian Mbappe na iya kawo kin karshen komawa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid dan sake rantaba hannu akan sabuwar yarjejeniya kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain wato PSG. Zakarun Faransa da za su biya shi kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 160 a kan sabon kontragi na shekaru biyu, kamar yadda gidan jarida AS Spain ta rawaito. Anan kuma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ta shirya tsab don yin hamayya da Arsenal don neman dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta Real Sociedad mai suna Martin Zubimendi wanda kontragin dan wasan ya kusa fan miliyan 51. Ji masu canjin wurin kwallon kafa. Kocin kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich mai suna Thomas Tuchel ya jajirce cewa siyan dan wasa Ronald Araujo daga kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a kakar wasa ta bana bayan da bai gamsu da 'yan wasan bayan kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich ba, kamar yadda Sky Sport Germany ta rawaito. Anan kuma kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich, Chelsea, Manchester United da kuma kungiyar kwallon kafa ta Manchester City za su iya zaurcin dan wasa Kairo Mitoma bayan da Brighton ta kammala siyan dan wasan gefe mai suna Ibrahim Osman wanda shine sabon dan wasan su mai shekara 19. Shafin nan mai suna Football Transfer. A nan kuma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea, Manchester United da kuma kungiyar kwallon kafa ta PSG duk za su yi shawon siyan dan wasa Frenkie de Jong idan muddin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta yanke shawarar sayar da shi a wannan bazara da za mu shiga, tare da yakinin samun kuɗi da kai kimanin euro miliyan 100 akan teburi, in ji TB3 Spaniya. A wajen de Jong, Barcelona na iya zuwa dan wasan tsakiyar Everton mai suna Amadou Onana wanda farashin dan wasan da ya kai kimanin kusan euro miliyan 51. Masu leƙen asiri na Arsenal sun kalli dan wasa Pedro Neto da kuma dan wasa Ibrahim a wasan da Brentford ta doke kungiyar kwallon kafa ta Wolves da ci 2 da nema a ranar Asabar, in ji gidan jarida HITC. A nan kuma dan wasa Arda Güler na tattauna barin Real Madrid bayan kakar wasa daya kacal, inda kungiyar kwallon kafa ta Tottenham da Bayer Leverkusen na son siyan dan wasa mai shekaru 16, in ji gidan jarida Bbchausa Spain.